Halin dan adam, halin dan adam, halin dan adam. Halin dan adam, halin dan adam, halin dan adam. Halin dan adam, halin dan adam, halin dan adam sai dai Allah. Halin dan adam, halin dan adam. Mutum ya jira gane bari kawai ina ta tunanin duniya ne wallahi tallahi na ga amma ni dai an samu matsala wannan karan bai noma ba wallahi na sa shiririta wallahi tallahi abun na ta bana haushi wallahi ya sha kira na mai gidan mu je gona sai in gudu wai ni sai kwallo kai ka ja maka wallahi tallahi da yanzu ya ma aure kuma haka ne kan tala abin da kuma gashi yarinya nan kare girma take in kallon noman da ni gidan Allah mutum wannan shekara na jama bane shinkafa da trailer aka dan Allah mutum ha ina ran ba gaskiya ba gaskiya mutum na kai fashar baka ji giwa ta fadi yau wallahi tun ba zuwa wallahi baka ji giwa ta fadi yau ba aure zan tsara Allah mutum na ruwan nan mutum na ina me shago a kasuwa balle da me sai da takalma nan kasuwa yawa ashe ka gano shi na kai ina gaishe shi zama mutunci sosai wallahi wannan mutumi ba mutumin kirki ba kai ba mutumin kirki ba me yasa ba mutumi na a dai ta tsoron Allah bari in gaya mu wani ina jin ka kunni na biyu ka san cewa ma'aikacin gwamnati ne aiki a ina kai ka bashi aikin nan biyu je ka bincika ka ji ta Allah yake goma yake tasowa domin bakin shago ya tauna shi yasa nake ganin shi kasuwan kowane lokaci kenan baka san wani abu ba ma'aikacin gwamnati ne kuma yana ci ta karkashin gwamnati haka yake baya komai in ba zai gwamnati kuma kaji wata iya wannan ka sani abokina Allah sarki na ga ma zaura ai ba cewa ko ana ba matarka ba to bacin haka kayan gwamnatin yake fatowa kai shiga lafin ya adin ji tsoron Allah zuwa suke duk ka gama wancan kuma haddasa ta me kaga ya sata in na mai ƙarya riba me zan samu halin dan adam, halin dan adam, halin dan adam. Halin dan adam, halin dan adam, halin dan adam. Halin dan adam, halin dan adam, halin dan adam sai dai Allah. Halin dan adam, halin dan adam, halin dan adam, halin dan adam. haka nan mene ma gani mene ma diyon kai haba me haka lafiya wai kawai babanmu ne ya aike ni kasuwa shine kawai na taho ya kama tarbe ni ha kai dan nan baka da kunya baka da mutunci kawai mutum na tafiya ka tare shi kawo duka ka san abin da ya hada mu da shi ne ka zo zaka zo ka rami me ya hada ku ni ban isa da kai ba kenan ban isa ga ma ka je ba kenan ko amma dan nan baka da kunya baka da kunya wallahi baka da mutunci wallahi sai na faɗa mun ka faɗa mai din ka dade ba ka ga mai ba kai kuma za mu haɗu wallahi idan muka za ka ga abin da zamu duk abin da ya maka zo ka samu ka ga mu ko me ma bina je ka duk abin da ya maka zo ga mu dan manza mara kunya ka ga ma baban kan yara ba ku ba wannan zamani halin dan adam, halin dan adam. Halin dan adam. Abba! Wai ko ina yaron zai shige? Abba! Abba lafiya? Me ya faru? ba baban su Abdul bane ya buge ni Ya duke ka? Me kai mishi? Da zai kama dukan ka haka kawai? ba abun nan ne To wallahi tallahi ba zai yi ba babanka ya shigo. Zan faɗa mai. Shi yasa na faɗa mai mu tashi a unguwar matsiyatan nan tunda ba mutunci ne da su ba. Wallahi ko ya dauki mataki ko ni kuma da kaina zan je in dauki mataki dan ba zai yi a ce da ka fita waje ba. Kullum kai kenan ka dawo da kuka. Wa'inda ai iskanci ne da rashin hankali. Bari ya dawo wallahi sai na dauki mataki. In kuma shi ba zai dauki mataki ba wallahi da kaina zan dauki mataki. Matsiyatan yara kawai. ina sarkin fada gani ka dade kwana biyu da ban je Kaduna a kafa ba duk sai na jiki na ya shiri da ba kai na kai da kai ga ba kadan ba ka gani wallahi tallahi
in wani ya gani sai ya ce ban 160 ba ko me doya take da kai sai ku zamanin ku karko wallahi kallai ai ko fa karko ka gani na kun ga ta akwai sai wallahi tallahi haba daga nan hannu da ya mutum ya take ta a tuni haka ne ka gani haba wallahi amma yanzu kawai al'amuran an bari di yare yanzu kawai abin ba ta kun haba da Allah ai yanzu ba sai da karko babu yare yanzu ko mace zaka aure billahi ne zai kawo mai dan jiki billahi ne zai daga a cikin ka da yunwa ka gani ai ka abin jirgi ko ba da ce ba a kan wannan tun da zana mun turo wanda ya zo mana da masu matsalan auren yana can waje ka ta hannun shi Allah kara ma lafiya Allah ya rike ka kai goro nan ranka dai kai wannan shine mutum wannan ko kai an ji wani ko kai zauna nan shege da kuma ga akuya wannan kada shi wannan ba da ta musa ba shine ina wannan ranka ne ina kai me tsakaninku da wannan baiwar Allah kai magana nan fare ne ba gurin wasawa ko ta shi maka dan bazan duka a gurin nan da kai magana ko koya min mun yi mata dan ban kai magana na kan dan kira ta lokaci matar ka ce ba matar ka ba ma kana kiranta a waya muna kwarto da ke nema dai kuna neman juna ke me tsakaninku da wannan yana dan kira na lokaci shi ne ke ma kina kiran shi bawan Allah me ka sani a tsakanin matarka da wannan kanin wannan da iyali na dama da wata gaskiya bana so in faffasa mata baki a nan Allah ya bani sa'a na yi gofu na cafke wayarta na ga sakonni kiranta da yake yi akai ban san me ke tafiya ba a halin da ake ci ga takarda da biro a nan ba rubuta komai ba da na so in rubuta sai na ce hukuncin ka shine hukunci Allah ya taimake ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ana irin barin irin wannan a kasar ranka dade ba dole ka dinga shiga bala'i ba daga yau wallahi ka ci sa'a daga yau idan ka ƙara aikata irin wannan laifi a ƙasata wallahi hukuncin da zaka ɗauka ba zan faɗi wallahi da kare duka da mashi shi sarkin fada ya san irin hukunci mallimai ya san irin hukunci idan ka ƙara irin wannan bawan Allah na gode da irin girman wannan masarauta da gani ka kawo wannan abin ka dau hukunci a hannunka kwarai ina godiya ka yi haƙuri amma yalla bai magana takardar zan mai da ta gida ne kuma ban ba da rubuta ta nan a'a wannan takarda ka ajiye ta tunda dai ni an ga girma na an kawo min wannan sauki ka yi haƙuri ka kuma kina firifiri da ido kina kallona idan ba ki kiyaye ni ba a ƙasa ta kina irin wannan ke ma hukuncin da zai biyo baya ba zan faɗi babban mutum kenan wuriya take ai ta wallahi sarkin dogare Allah ya tabbike ka tafi min da wannan matsiyacin tashi mu kuma na kare ne tashi mu na kare ne irin auren irin wa'annan wallahi ba ta gidan da kare wallahi ka ga sun bi sami a kan titi ka da hijabi ka tana Allah ne a shanye shagiran cikin hello kana ji na a'a ba haka muka yi da kai ba a'a ya za ka gaya mu maganar banza bayan mun yi da kai miliyan 3 ne a'a ranar monday ka kawo min sakon nan ni ne na gaya maka a'a ba mu yi haka da kai ba ni ne na gaya maka ranar monday kar ya wuce ko shi kenan mutanen banza mutanen wofi wani gida ya na garan ki a bace ne ba wani uwar gida ya za a yi yaro da ya fita waje sai dai kawai ya dawo min da kuka a cikin gidan waki ya magana abba yanzu yana fita fa ya dawo da kuka cikin gida kuka ba kika ce kuka abokinka sabon liman kotu yau za ta raba ni da shi ko ka ɗauki mataki ko ni in je in ɗauki mataki da kaina ba zai yi a ce yaro da ya fita waje ba sai dai ya shigo da abokinka sabon liman shi ya duke shi to wallahi ba zai yi ba ko ka ɗauki mataki ko ni da kaina in je in ɗauki mataki yanzu da kotu za ta raba mu da shi shi sabon liman yayi mai haka sabon liman to wallahi ba zai yiwu ba wallahi sai na dau mataki ko ma baka ɗauki mataki ba ni zan ɗauka da kaina yanzu ina abban yake ga yi can ɗaki yana kira man shi abba na'a zo nan wallahi ba zai yi a ce ana dukan kamar jira muje je ku dawo ina nan in ji result da kyau wallahi in ban ji result mai kyau ba da kaina zan fita kofar gidan nan
je mu je da ban kai ki ne ma lafiya alhaji me abba ya maka ni dai na gaya maka wallahi ka saki taba min dana wallahi sai na daure yanzu ban da iko ba ka da shi na dai gaya maka wallahi ka ƙara taba min da sai na daure ka mu je na dai gaya maka ikon Allah rayuwa ke wannan lalata ce dai ka duba ka gani zamanin da matan sai ka tare mutum ka bige dan shi dan abokin ka yadda kake so in ka je ke ba ma godiya amma yanzu Allah ko ma halin dan adam halin dan adam halin dan ya taba gani haka ne ai gwamnatin nan ne kawai da jama'an nan wallahi suna fata mutane kowa babu ruwa amma ita gwamnati a jihar za a Allah ne mata Allah ya sa Allah ne mata a kadena kenan Allah na ce gwamnatin ba a jihar za a yi mata Allah ya ba a jihar bai ko ni ka bai ko yau dai na mata sanyi ne in jiki sanyi ne idan jiki sanyi ne Sanufa, ina son fulawa ne. Nawa kwaɗe na fitiya. barki na wanda gine ba na da To auna mu. kaga ke ka ran da lokacin mu ka da kita ci abu kaga la kaga bayani da samun shawara alhamdulillah wallahi da fiya wani da zafi da kuma wannan irin magana yake a biyarinya a kira ta a bata wayar wallahi ko mutum goma za su nan su manta da wallahi ba za su ba gaskiya gaskiya ka ba mutum gaskiya ni ba sai ka kula gaskiya kan fa kai ke zage shugabanni kake cewa ba su da adalci na ga kai ma yanzu ba Allah ya ba mu shago Allah ya mu na fice kai kawo ni ba sai ka kore ga janjuma ba mu na fice mu kawo shago gana hali ga dan adam sai ne Allah shi dan adam ai ba ya da dabba san adam sai ne Allah ya mugun nabi ga dan adam sai ne Allah wani yayye mai kyau shi dan adam Da ana babbar waya na ana. Sai har kama ana ga. gashi ba kuma inda kika ce kai Gashi kuma bai na yana ci. kuma inda kika ce kai miya can kiruwa ne gashi wa yara kofar gida salamu alaikum salamu alaikum masu gidan kenan ajiya ke ce a ciki kenan alasa aladin nan Yaya ku ne a gaba. wallahi mu ne San da zuwa. yawa ya gidan Ina wuni? lahiya lau lahiya lau yana nan Yana nan. a to ce mai ina waje A'a, yaya ba za ka shigo ba? a yau ba na shiga saboda ina cikin uzurce ne ina so magana ne saboda ina kan hanya To shikenan. a ce ya hito yanzu To shikenan. yawa yaya ku ne da rana haka ana gidan ki nana ta bacci ina yini lahiya lau haka jiya lahiya to mu shiga daga ciki a wani ciki za mu je a tun da kaga na ce ta turo ka uzuri ne ya zo da ni to fa ai ƴaƴan nan naka jiya gaba ɗaya cikin mu ba wanda ya bacci zazzabi ko suke zabgawa gashi ba ma su ci ba da sun yunkura ya kaga aman ruwa to gaba ɗaya ni da bona ma da abinci Allah tun safiyar jiya yanzu na zo ne ka ara min kuɗi wanda zan samu ko asibitin nan dai in kai su dai a duba su inda ka san dai yanayin dai niyan da nake dai yanzu dai ka san dai rayuwar gaba daya ni dai ka san aikin gwamnati nake yi kuma yanzu wata ta yi nisa ba ai albashi ba amma yanzu dai ka je ka samu rance insha Allah daga baya dai an san abin da za a yi ni ashi da kake cewa je irin ci kuɗi ina da kai har kake gaya min aikin wata kake ba fa cewa ne kaban ba fa aro fa na ce kaban rayuwar nan fa ka sani juyawa take yi yanzu kake gaya min wai ni in je irin ci kuɗi a gurin wani ba dai ya ban aro dan gida ba zai ban ba zagin ma ya wuce haka baya ba na kai maka wannan magana da ka ta maka shikenan ba komai ai dama kuɗi arziki kaman kashi ne ta kashi ake inda rabona zan tafi ta haka Allah ya kawo mai ban na gode yaya ka zo ka tsaya ba ya ka ce tsaya ba ai ka ce in je rita kuma zan je na gode idan dai ba dama an ka canza riga mutane yau gobe daban safa daban dare daban ba
yayi ya zo cikin gidan nan na san da walahi gora ta duniya da zaran dan uwanka yayi asiri shi kenan za su zo mutane da roƙo da ba ni ba halin dan adam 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 gashi na ƙara zuwa halin dan adam halin dan adam ina ba da magani a sai magani kai Allah ya kawo wannan a daidai maganin ciwon kafa sanyin kafa gocewa a sai maganin ciwon kafa a sai maganin ciwon kafa magani barka ne barka wannan zuwa barka ai a daidai kan wallahi dama ina ta fama da wani tsira ne na dan jike amma abin zan ne ya tashi ka dade da bugewa wallahi gida anya ba sa ta kaje mai gida kwallo nake wallahi ai sai na ku Ahmad Musa kwanan nan za a ganna a TV mai gida bai da zafi ko shi da zafi ko wallahi tallahi yanzu nan na ƙara ku tabo shi yanzu nan na ƙara ji na daidai kai ba hankali wai ajiye ta ka ka ji kai ajiye ta kai ya aka yi ne mai gida wai kafan na ne kuwa ta warke ko kai gada kau nake ji na fa alquran na mike zauna ka gani ka mai gida ka iya bada magani wallahi na shi za ka dinga ko da ka ƙara buguwa ko an jima zan iya shafa shi ko an jima to mai gida Allah saka da alheri kudin kawai da Allah ya biya ka kudin za ka ba kudi ko mai gida har nawa kenan naira 1,100 da Allah akan wannan ne zan baka wani 500 wallahi sai ka ba kai mai gida wannan haka ba zan baka wallahi sai 1,000 ko kafan ka canza mun ba zan baka 1,000 to kai ma hukaci ina ne kai ma na ina ne kai ma na ina ne kai na ina ne wallahi sai ka ba kai ba zan ba lafiya ina magana lafiya gida ban Allah ne ya dan shafa maka duban ba shi 1,500 akan me ba zan wani ba to ya ka wannan matsalar na ku sarki ne kadai zai iya ba saboda haka ku je fara cikani mu je a'a na ce a sai ka je fara mu je fara me gida ka dawo ku mu je fara kai ma ku ji ka kai kar ka kare wani yayi mai kyau shi dan adam sai dai Allah wani mara kyau sai dai dan adam sai dai Allah dan adam mai wuya ne na gane halin dan adam sai dai Allah ka kame kudi yana yin nishadi ina lima ana ina wala da ka ga mai gidan gwamnati yana kamar da rashin kafa ɗaya gwamnati Allah na masa na gaida dai amma ka ɗiba da kaba ka za a yi ni fa kun san na cika mantuwa a kai ka cika mutum ya faru ni na manta ma ni ashe tun jiya ban ci abinci ba an ba zo ba abin da yanci na cika mantuwa ka ga dai kuma ka ma je ba ya ka dai kenan ban yi bacci ba bala ka samu bacci wallahi ni ma cika mantuwa tsiya wallahi na cika mantuwa wallahi sai an biyan kuɗin magani wallahi sai an biyan kuɗin magani kuma gefe lafiya kuma gefe kai sai kin dogare Allah ya taimake ka ya ake nan ka zo min da wannan to Allah ya taimake ka dai bayan sakon nan da ka aike ni naje na kai ma uwa gida ina cikin kan hanya kuma sai naga wannan bawan Allah wannan mahaukaci da wannan kar ka ƙara ce mu mahaukaci to mai magani sai naga wannan mai magani da wannan sai naga sun cakume suna rigima to da yake na san fada ka mai alfarma ce shine na kawo su nan a gaban ka ai kai ma lafiya kai wallahi sai an biyan kuɗin kai magani na ba za a bada ba wallahi sai a fada kake to ne ƙara ci a yi maka dole na ruwa na da fada dole a biya Kai, kai, magani na Allah me ya faru ne a tsakanin mana ya ganni ina tallan magani ya kira ni in ba shi magani kafar shi na ciwo nan take na shafa mishi magani na warke to don haka sai an ban kuɗi ba da ba aikin gida sun ina da magana ina da magana ina to ni dai mai martaba kwallon na fito kwallon na dan samu bugu a kafa ina cikin tafiya na bawan Allah ne ya turke ni wai shi dole sai ya bani magani saboda ya ga ina dake shi an taba abu dole ne yace to ni ban san ina zan yi da shi ba kuma saboda irin makaman da na gani tare da shi haka nan na zauna ya shafa mu garin shafa ma sai da daga nan bayan labai to ban san inda zan yi da shi ba dai ranar ma da girma samu na gudu
sai gashi yanzu kawai ya tada ni a hanya ina tafiya na yan laɓe shi ne shako ne ban taba ganin dan ma muka yi sosai da kana samu ma Allah ya turo ba Allah nan Allah ya kara mana sana kai sai na sarkin dogara Allah ya tabbata da kara ma lafiya ka je da shi to shi ke a sa uwar gida to ranka dai ka bashi naira to ranka kai kai hakuri tunda Allah hake kai hakuri na kai mai magani kai hakuri je ta ba ka yawa amma ba zan bi su ba Allah tashi mu je gaba ina ce gaba mai magani kai kuma daga yau ka kuma kira mai magani ka baka Allah ga sai bana amma tanko ya fara shaye-shaye kai baka ga alama ba kai in ba kana shaye-shaye ba ka ga mahaukaci ka sai magani a hannun shi Allah ya baka yaro kare ne fa wani tare ka ya rada da aka shigo da shi ne ya tuno mace mai gari fa ka ga mutum jibge yake kamar gari wula ai ba za ka ta da bai da bai masu maganin ma za ka ta ban ja talauci mahaukaci ne mana wannan Allah bai ha maganin talauci ya kama da shi ta shabe kashi ma yi maka shi mana Allah ta ta da yi da bai nagode kar Allah saka gode shi ma da halin dan adam sai ne Allah ka kame kuɗi yana yin nishaɗi